Salamu alaikum. Ka dawo? Ya gari ya hanya? Ya Lagos din? Yanzu dai ba wannan ba, ina ka suna? Ka san dai tunda ka bar na garin nan a tsayace nake. Ina ka suna? Shine kuma kama an koro ka zo ka neman nishi. A'a malam. Daman hu mutane na faɗin cewa idan ka dawo nan ina iya zuwa ka wulakanta ni. Ina iya zuwa ka wulakanta ni. A dama tun kan ka zo an zubo ka kenan. Wani irin an zubo ne? Ai na san halinka ne tun muna waya ka daina daga wayata. Ni dai yanzu in zaka bani wani abu to in kuma wulakanta ni zaka yi to. Ba wani ya ka baka ji na dawo baka sanya akai ba kawai. Da na zo ban ma sallama ba. To sallama da ka zo kamar irin kamar korarren nan kamar an biyo ka. To gidanka ne ba mata gari ka ba. Ko tsaya dai so kake dai mutane sai ka wulakanta ni dai mutane sun tabbatar da cewa tarayyar mu dai da kai dai a hankali. Yanzu dai ga tsarabarka